a tsarin bayyana ƙauna akwai jin kunya auna. Idan zan furta kalamai tsoronki yake dukan rai, sanan kwarjinin fuskarki yakan sani shakkarki. Ba wai sanki ne ba nai ba, ban sanya za na faɗi ba. Shikin san bayyana ƙauna akwai wahala ga masoyi. Na farko za ka ji tsoro a duk zancen da kake yi. Na ɗan nuna alamu ki gane sanki nake yi, domin in mu zauna tare satar kallon ki nake yi. Shi ne ke sani tunanin kamar ba so na kike ba, wata rana ya sani tunanin kina so baki faɗi ba. Idan zan bayyana ƙauna ba za ki min na faɗa ba. Hakika bani da buri sai na gana aure ki, abin da yake min birki da furta ina ƙaunar ki. Ganin yadda ki ɗauke ni kawai a abokin kirki, ina iya ɓata zumunci idan na ce zan bayyana, domin na san soyayyar ta kan iya komawa sana. Abinda nake ji kan rai a ranki hakan zaki ayyana. A yau sai ka fara da wuya ka daure bayyana soyayya, kamar ta za ta je da wuya ka daure bayyana ƙauna. A yau sai ka fara da wuya ka daure, ina jin tsoronta kamar ta za ta je kunya ka daure bayyana ƙauna. Abokaina na ta jayayya mutunci ko kuma soyayya, kwarai ƙaunar ta ina hanya, ina kuma san mai tarayya. Na kasa faɗa da ina kunya ina tsoro, kullum zancen ki akan harshe, da na yi faɗa ki akan kushe, da na yi fushi rai zai cushe. Idan na tuno ki yakan washe. A bar ƙauna ina da gari, domin kina je rafin guza na kwana, domin mahadu daɗi zai zo tamfal a cikin raina. Abin fahari daɗi na ji yadda ki ɓoye sunana, da kin ka faɗa ɗan wana ko kuki ce min yayana. Ƙawance ko kuma soyayya, mutunci ko ƙauna. A yau sai ka fara da wuya ka daure bayyana soyayya, kamar ta za ta je da wuya ka daure